Assalamu alaikum. Al'ummar jihar Katsina ba mu da abin da za mu ce sai dai mu ce alhamdulillahi, alhamdulillahi, alhamdulillahi. Dalili da mi? Dalili da fage guda da Allah ya ba mu tsayayyen matashi, cikakken ɗan kasuwa, kuma ɗan siyasa mai yi don al'umma. Wane ne wannan? Shi ne CEO Ɗan Sadau Foundation, Distinguished Musa Sada Ɗan Sadau. Gaskiya ne, kalar shi ko'ina ake nema. Hujjata ita ce kuwa, ba abin da ya sa gaba idan ba ganin ya za a yi ya taimaki al'umma ba, musamman mata da matasa. Kuma sanin kowa ne cewa bai taɓa zama a kan wani matsayi ko muƙami ba na gwamnati ko na siyasa da makamantan haka ba. Da kasuwancin shi ne yake zuwa ya nemo na gumin kansa sannan ya zo ya yi ma al'umma. To wanda ke nemo na kanshi ya yi ma al'umma, ina ga a ce kuma haƙƙin al'umman ne aka ba su aka ce ya ba da. Wannan gaskiya ne, mai kyakkyawan hali yana da daɗin talla. Shi ya sa yanzu al'umma ta ko'ina cewa suke dai Ɗan Sadau ɗin dai, sai Ɗan Sadau. Muna fatan Allah ya ba mu lafiya da zama lafiya da abin da lafiya ta ci, kuma Allah ya yi da nufi, ba don mu ba dalilin Manzon Allah Sallallahu Alaihi Wasallam. Assalamu alaikum.